ma'aiki tilas ne a bika du makiyanka na ce billahi ya halaka. Wallahi ma'aiki tilas ne a bika du makiyanka na ce billahi sun halaka. Assalamun alaika annabi mai maka, assalamun alaika mai minka ilaika, assalamun alaika kai dai mai laulaka, assalamun alaika ja gaba ba gabanka, assalamun alaika kowa na kasanka, assalamun alaika sha girma sanninka, assalamun alaika sha ambato sanninka, assalamun alaika mu dai mun bi ka, assalamun alaika rai da jiki mun baka, assalamun alaika ya gatan duka, assalamun alaika Allah ne samanka, assalamun alaika komai ya baka, assalamun alaika ceto ma ya baka, assalamun alaika waye san girmanka, assalamun alaika waye san aininka, assalamun alaika komai ya ci naka, dukkanin halittu sun ci arzikinka, duniya har kiyama an ci arzikinka, lauhu da kalamu sun ci arzikinka, har Allah shi ma ya ci arzikinka. Ya sarki dayan nan ka taimakan wahidu, zan yi yaban Mustapha jagayya majidu. Ya Allah salatin kai ta yi wa samadu, wanda bai da iyaka yi ta yi wa manzanka. Ya Allah salatin nan a sa a halinsa, dan girman ma'aiki ka sa sahabbansa, sun so mai sansa sun daki mai kinsa. Ya sarki yarda da su dan girman manzanka. Ya sabai gaishe da ku mazajen fama, ku ke son ku fara taki su hau girma, kana da ku a faɗi ya sabai masu girma, duk wanda ya tare ku ya kun kai shi kiyama, ku ke sa ƙato gudu mazajen fama, ba a ja da ku a kai ya sabban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma'aiki tilas ne a bika du makiyanka na ce billahi sun halaka. Bambanta da shehu ne da sun so aiki, Tijjani da Jilani sun yabu mai doki, Saga wusun zamani ga Usman na ma'aiki sun yabi Shalele annabu mai maka. Tilas ne a bika shugaban dukan kowa, tilas ne a bika shugaba mai rabawa, tilas ne a bika shugaba mai shigarwa, ya sarki da yannan yarda in so manzanka. Wallahi ma'aiki tilas ne a bika du makiyanka na ce billahi sun halaka. Assalamun alaika annabi gatana, assalamun alaika kasimu nabina, assalamun alaika shakuru nabina, salamun alaika musbahu mai makka. Zakiran habiban annabi ne wannan, Muhammadun muzakiran annabi ne wannan, sayyidina Muhammadin annabi ne wannan, shugaban dukkan komai na ce labbaika. Wallahi ma'aiki tilas ne a bika du makiyanka na ce billahi sun halaka. Wane ne zakiran, wane ne amiran, wane ne muzakiran, wane ne basiran, wane ne naziran, sunan waye shakiran, wane ne waliyan, annabi ne makiyan, mahadiyan wahadiyan, shahidan bahiyan, muminan haliman sunanka ne labbaika. Sirrin Allahu yaya sunanka, ruhin Rabbani ta yaya aka sanka, kadarin Rabbani annabi ne haka, makutaran ma'aiki gata mai waminka. Wallahi ma'aiki tilas ne a bika du makiyanka na ce billahi sun halaka. Burhanan safiyan sunan annabina, hafiyan ka'iman wa naziran nabina, wa hamidan ma'aiki kai ne shugabana, mi tafi da ma'aiki sirrin laulaka. Annabi Muhammadu ni dai na jiyo shi, a kabaɗin manzanni ba wanda ya san shi, kariman mukarramu Allah ne ya san shi, ya ma'aiki yarda da ni domin haskenka. Wallahi ma'aiki tilas ne a bika du makiyanka na ce billahi sun halaka. Na rantse ma'aiki kowa ya san shi, baya yin rowa domin na jiyo shi, kowa yake so zai ɗebo ya bashi, sabiran nabiyan jawadan labbaika. Shugaban dukkan komai wallahi annabi ne, sha girma uban isa na gaban ma hakan ne, wa Allah yake yabo wallahi annabi ne, dan haka ya fi kowa sarki mai maka. Wallahi ma'aiki tilas ne a bika du makiyanka na ce billahi sun halaka. Muhaiminu azizu mai suna jabbaru, wahabu razzaku sunanka ne mutakabbir, musawwiru gabbaru annabi ne basiru, abin yabo da kidari manzo labbaika.
alƙayyimu matabbaci annabi ne wannan. Ya Allah ina roƙo don girman wannan, ka amsan ya sarki albarkacin wannan, in kare cikin yaban annabi mai maka. wallahi ma'aiki tilas ne a bika, tu makiyan kana ce billahi sun halaka. Nan ne zan gaida sharuji kan ma'aikina, yana ba mu madadi ya yabi manzona. Ya Allah yarda da shi dan girman gatana, ka ƙara mai fahimta albarkar manzanka. Amin. Ya jinin annabi sidi dijina a gare ka. Sidi na duba babu mai irin aikin ka. Kai ka tashi ka miƙe kake faɗar mai makka. Annabin ne ya baka sidi je ka abunka. Shi ya ce je ka na isar maka cikin lamuranka. Annabin saka faɗa ka ce a rike sa. Ta mu je jikan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Assalamun alaika manba'ul darajati, assalamun alaika manba'ul kairati, assalamun alaika kai ne fa mai sati, salamun alaika mahi labaika. Assalatu wassalamu alaika ya matattarar alkhairi, ya na gasken gaske sayyidul abrari, ka ɗayan tabtacce mai sahabbai jari, mai cikakken kadari manba'ul darajati, kai kaɗai ne na ganar bana yana gaida ka, jarumi an ta ƙauye shugaba labbaika, ya abun farin rabu jinjina a gare ka, babu wanda ya san farkon ko ya san ƙarshen ka, ya halifan Allahu dole ne a risina a gaban ka, ya janjamul karki sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. wallahi ma'aiki tilas ne a bika, tu makiyan kana ce billahi sun halaka. Na rantse ma'aiki komai yayi mana, a kabaɗin halittu ba wanda ya mana, wanda ake rainawa shine mai yi mana, kowa ya dan uban shi ya ci arzikinka. In ma ban da raini waye zai ce bai ci ba, domin kai ake mana in muka roƙi rabba, in dai dan halinmu ne ba za a yi mana ba, aljannu mala'iku sun ci alfarmarka. wallahi ma'aiki tilas ne a bika, tu makiyan kana ce billahi sun halaka. Tilas ne in duka in gaida uwar girma, sai ya da Amina mahaifiyar mai girma, ta so almajidu ma'aiki mai girma, ta yi yabo ga salamu shi ne annabinka. Assalatu wassalamu alaiki ya mahaifiyar ma'aiki, dole ne a risina a gabanki tun da ba tamkarki, sanniya uwar uwaye sai ya dala baiki, sai a ranar mahashar za a gane isarki, za a gane duk wani mulki yana a gurinki, don ku annabi ne ɗanki shugaban masadauki, so nake ki mana lamuni ku shigo fadarki, ya ummu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mi tafi a gare ta don manzo ma'aiki, mi jinjina a gare ta albarkacin mai mulki, mi tafi a gare ta don musu fasa dauki, shugaban komai ce ummun manzanka. wallahi ma'aiki tilas ne a bika, tu makiyan kana ce billahi sun halaka. Wane ne bari'u mafarin halitta, wane ne musawwiru mai suran halitta, kai ne ma shafi'un mai ceton halitta, kai ne alkawiyu mai sirrin waminka. Annabi Muhammadu kai ne gatanmu, Asamadu ma'aiki kai ne mai bamu, mi tafi don Allah domin al'alimu, shine annabi na wanda bai da iyaka. wallahi ma'aiki tilas ne a bika, tu makiyan kana ce billahi sun halaka. Wane ne ma'aiki shine aljami'u, in aka ce ma'aiki shine almani'u, gatan kuman nan mai suna na biyu, mai duniya da kiyama annabi labbaika. Al'arshi da kursi sun ci arzikinka, sammai har kasai sun ci alfarmarka, ga kalamu da lauku duk an yo su danka, ko Allahu shi ma ya ci arzikinka. wallahi ma'aiki tilas ne a bika, tu makiyan kana ce billahi sun halaka. A ranar kiyama kowa ta kai yake yi, duk an bar komai an zo ta kai ake yi, ashe shugabana kai ne almuhuyi, kai ne asaburu ni dai na bi ka. Ya Allah ka taimakan albarkar wahidu, in ta yaban shi Mustapha manzo na shahidu, manzon nan kwara daya mai suna Rashidu, baiwar nan nake so ya Allah ka taimaka. wallahi ma'aiki tilas ne a bika, tu makiyan kana ce billahi sun halaka. In ta yaban sadauki shine manzon Allah, mu wakiru muqaddimu manzo Rasulallah, gatan koman nan mai suna Abdallah, du makiyin shi na ce billahi ya halaka. Kai kaga Allahu gata na basiru, shi ma rabbun Allahu ya ganka a nuru,
to wai shin ya kake ne gata a garru manzo na da Allahu su suka sanya suke wallahi ma'aiki tilas ne abika tu makiyan kana ce billahi sun halaka manzo na wallahi ba wanda ya san shi Allah nan da ya shi shine dai ya san shi subhanallahi manzo na kana da kyawun gashi cikin nazirullahi ko ta ina haske yake nan ne za na dan tsaya annabi taimaka min karbi yaban da naima ya aliman taziru turrin zi ma'aiki in ta yaban ka amin bari na kai gwani na in tabbata naka wallahi ma'aiki tilas ne abika